kai abokina wayya ne kai da bari wallahi yunwa ma nake ji nake gama Allah kai sorry kai abokina kaga wani yaro nan ya to kuma tabbas da alamun za mu samu wani abu a wajensa kira sai zo nan wajen bari ya zo wajen wa bara ya zo kai zo nan 70 years old man ka zo bane ba ana kiran ka ba Rono wai abokina don girman Allah wai haka wai wannan abin da wai take dama wai me haramun mana don Allah dan annabi ka duba kaga wai daga samun kuɗin mai wai sun kare wai ai shi yasa aka ce ma haramun da kake gani ka samu haramun ta naira 10,000 gwara ka samu halak ta naira 10 ta ishe ka ta fi albarka haramun ba ta da albarka yi kaga gayin nan ya hanya alhamdulillah gaskiya ka riƙe kana ka dawo Allah ya baga shi ai yau na da dan nuri nan wallahi ga dan nuri nan bari ya kuma na ga sun shigo da wani bako da alamun fa bakon can fa ne da akwai mai kofa a tare da shi ba mu je wajen ne zo nan kai dan nuri zo kai dan nuri kai ba ka zo bane ba ba ku zo bane ba kai ya za ka shigo mana da wani bako ne kuna ta wani bubbuda mana kai dan wani ne fa kai dan nuri dalla kai mutane shi dalla ya wuri dalla wai ya za in je zo da bako na kuna irin wannan ne ban gane ba kai me da gilas din nan kai wai tsoron sa ne wake ya ji ne ko kuma dai aka gani ne ya mun wani kallo aboki kamar ya wani mun kallo tsoro na bashi kai baka jin tsoro ke jin bari an nuna wallahi ni kadai ne a gidan dan Allah kai kadai ne a gidan wallahi ba iskanci nake yi ba